أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد كما يريد مكسابة دعاء أولا مسألة من البركة إن شاء الله نا النور دكينا موسيتو أبو جادا تفسير القرآن ميجرما بساق يداد هوري واد أمين شي وانا الله سبحانه وتعالى ذا متقبر كراتو muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta Qur'ani daidai yadda ya sauka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu ikon fassara Qur'ani bisa ga yadda Allah yake so na uku muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu ikon koyi da umurni da hani na Qur'ani sau da kafa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da za a gafarta musu a cikin wannan wata mai albarka addu'o'i da muke yi muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa mahaifanmu Allah ta'ala ya gafarta wa malamanmu muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa dukkan waɗanda suka rigaye mu da imani yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 15 a wannan wata na Ramadana hijira shekara ta 1439 insha Allah ta'ala kusan yanzu mun yi rabin Ramadan insha Allah ta'ala idan akai azumi 30 yau kenan mun yi rabi idan Allah ya kaddara 29 to kusan ma mun wuce rabin wanda yake bayyana mana kwanakin mu suna karewa kuma yake bayyana mana Ramadan da muke ta tinkahun zai zo wata Ramadan zai zo to ya zo shi yanzu akalla da rabin sa ya tafi ya bar mu akwai sauran ragowar rabi don haka kenan ashe lokaci ne na mu kara kyautata alaka tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala wajen tsarkake zuciya na biyu wajen jajircewa da yin ibada a wannan sauran kwanaki din na da matukar muhimmanci mu dage tsayuwar daka wajen yin sallan dare tsayuwar daka wajen ciyarwa fi sabilillahi muna tare da wanda suke gajiyayyu akwai marayu akwai masu karamin karfi da makamantansu wannan wata ne mai alkhairi da yawa mu dage wajen zumunci yana da matukar muhimmanci mu dage wajen karanta Qur'ani da sauraron tafsirin Qur'ani wadannan duka ayyuka ne da suke da matukar muhimmanci dukkan ibada da muka san ana bukata ayi don a kusanci Allah wata Ramadana lokacin aikata ta ne kula ga wannan ina kwadaitar da mu don Allah mu yi wa kanmu wa'azi mu tsaya tsayuwar daka wajen yin ayyuka a wadannan sauran kwanaki din na biyu kuma mu bi bayan ayyuka din da addu'a shine cewa Allah ta'ala ya karba ba don halin mu ba saboda babu dan adam da yake da tabbacin imanin cewa aikin sa ya kai komai ya karba sai sa musulmi na kware in yayi to sai roki Allah ta'ala ya karba ba dan halin sa bi ma'ana inda halin sa ya kuskure sai a yafe masa wannan al'amari ne mai matukar muhimmanci Allah ya taimake mu akai gaba na gaba da dama suna turo takaddu da text messages da emails da makamantansu na neman addu'a a wurin yan uwa nakan yi addu'a a dunkula saboda Allah ta'ala san bukatar kowa idan muka ce duk takaddar da ke neman addu'a za a karanta ai bayani gaskiya karatun ma ba zai yi ba ya Allah duk wanda ya turo sako na neman addu'a Allah ta'ala ka san shi fiye da mu ka san bukatar sa fiye da yadda mu muka sani Allah ta'ala ka san bukatar sa fiye da yadda shi ya san bukatar kansa da kansa ya hayyu ya qayyum muna roƙonka Allah ta'ala ka biya masa bukatunsa
akwai bawan Allah da yake da ƴa mara lafiya yana cikin hali na jarrabawa saboda yarinyar ciwo yayi tsanani kuma ba a san me ke damunta ba tana kwanta asibiti har an bude cikin ta an yi aiki an duba ba irin test da ba a yi ba amma ba a ga komai ba wanda yake bayyana cewa intervention da yake nema shine wurin Allah subhanahu wataala don al'amari ya kai da koda a nemi ceton wani ne da yake da ilimi ya taimaka kusan yafi karfin likitocin Allah ya nuna musu gajiyawar su yanzu kenan Allah ne za a kaskantar da kai zuwa gare shi a tattare duka a nemi taimakon sa muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba ta lafiya duk wanda ya kawo bukata ne neman addu'a a wurin nan ya Allah ko ba mu ga takaddar ba ma ko ba mu ga tambayar ba ya Allah ta'ala ka biya masa bukatunsa na alkhairi wadanda ba samu ikon rubutawa ba suke tare da mu anan ko suke sauraron mu a kafafen watsa labarai duk bukatunmu na alkhairi muna roƙon Allah subhanahu wataala ya biya mana abun da ya dame mu Allah ya magance mana alherin da muke nema ya ba mu marasa lafiya Allah ya ba su masu neman abokanan zama Allah ta'ala ya sada su da abokanan zama na kwarai wadanda suke da abokanan zama din Allah ta'ala ya zaunar da su lafiya Allah ta'ala ya ba su abun da rai zai ci Allah ta'ala ya kokarin rayar da su hayatun tayyiba rayuwa wacce take mai dadi dukkan wani alkhairi da aka taba roƙon Allah ta'ala muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu wannan alkhairin koda mu ba mu samu ikon roƙon sa ba dukkan wani sharri da wani salihin bawa ya taba neman kariya daga wajen Allah subhanahu wataala ko ba mu samu ikon neman kariya din ba ba mu roƙa ba Allah ta'ala ya kare mu Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya saboda karancin lokaci sai mu duba abin da ya sawwaka na tambayoyi wannan wata tambaya ce mai tsawo daga ina ga kaman mace ce cewa assalamu alaikum sheik wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ta fara da turanci mai Allah subhanahu wataala reward you abundantly for the insightful lectures you have been delivering to us amin Allah ya amsa na farko tace malam a cikin wannan wasiƙa na saka pamphlet a cikin pamphlet din an kira shi da sunan hijab in islam wato hijabi a musulunci kuma pamphlet din yana watsuwa ana raba shi sama da shekara guda a ciki an kawo hotuna da ake nuna cewa wannan shine hijabai na musulunci don haka malam muna neman fatawan a ba mu bayani akan yayi siffar hijabin musulunci yake dan tace nayi imani cewa hotunan da ke cikin wannan ko abin da aka buga din bai dace da hijabi na musulunci ba na biyu kuma akwai tambaya ta biyu ina ga kaman ta biyun ba ta da munasaba da amsawa a cikin jama'a kaman tana so a ja hankalin wasu mutane ne tunda an san mutane din kuma ana tare da su ana karatu tare yafi sauki a bada sakon zuwa gare su tunda su kada ya shafa ni da kai bai shafe mu ba abin da ya shafi al'umma ne ake karantawa cikin al'umma na farko idan muka duba littafin hijab al-mar'ati al-muslima na Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahmatullahi alayh shafi na 54 zuwa na 67 a wajen shafi 13 yayi cikakken bayani akan yaya siffar hijabin musulunci yake wanda yana da matukar muhimmanci mu fahimce su mu tabbatar iyalan mu suna dinka irin wannan hijabi ƴaƴan mu suna dinka irin wannan hijabi da duk wani wanda ke karkashin kulawar mu na dinka irin wannan hijabi din saboda sau da dama abin da ake cewa da sunan hijabi gaskiya gaye ne ba hijabi ba gaskiyar magana bai da alaka da hijabi mafiya yawa gaye ne mace ta ce ta saka hijabi amma kirjinta yana fili sunansa hijabi bai zama hijabi ba wani ma gaba ɗaya a dan kwali ma bai cika sunan dan kwali ba kula ga wannan addini fa ana yin sa ne yadda Allah ya ce ayi ba wai yadda ranmu yake so ba matsalar da muke samu shine wai duk dokar Allah in zamu bi ta sai mun yi kwaskwarima don ta dace da san ranmu to anan ne fa Allah ya tsine wasu mutane a Qur'ani shine ana bin dokar Allah yadda Allah ya yi ta ba wai yadda muka kwaskware ta muka bi ta ba bisa ga waɗannan sharuɗa da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya kawo wajen guda 7 zuwa guda 8 kowane sharadi ya biyo bayan sa ko da aya ko da hadisi ingantacce ko wani abun da ya kama da haka na shari'a ta musulunci kai tsaye dake goyen bayan abu wannan yake da muhimmanci mu san sharuɗa na hijabi mata su kiyaye na farko daga cikin sharuɗa na hijabi shine dole ya zama hijabin ya rufe jikin mace idan hijabi ya zama yana nuna shape din kirjin mace ya cika sharadin hijabi idan yana nuna wajen zaman mace da take zama ya cika sharadin hijabi bai nuna ba idan hijabi daga cikin sa kai tsaye ana iya ga inda ya rufe ana iya gane wani kaya ta saka wace irin atamfa ce ya cika sunan hijabi bai cika ba naka shi hijabi sai ya rufe jikin ake bukata gaba daya sharadi na biyu na hijabi shine zama mai kauri
shine sharadin ya zama iya da kauri don haka duk yadi da yake falafale ba a dinka hijabi da shi ya dace ya zama kaurin hijabi yafi kaurin irin zanin da kika saka na ciki ko atamfar da kika saka wannan shi yasa zai zama hijabin shi yake iya rufe jikin amma duk inda atamfar tafi abin da aka rufe jiki da shi to wannan bai zama sunan sa hijabi ba kwata kwata sunan sa ba hijabi bane na uku daga ciki shine hijabin ya zama an yi shi da yalwa bai zama me ba bai matsa jiki ba ya zama yana da yalwa a yalwace yake kin ga kenan hijabin da aka daura shi aka yi nada jiki da shi kaga ai babu yalwa don wani hijabin rafin ma jiki ake yadda ka san ana nada wani abu haka ake rafin da shi wannan bai zama hijabi ba hijabi dole zama me yana da yalwa na hudu hijabi kuma Allah ya kuna fihi zina ba a so ya zama akwai ado kowanne iri a jikin hijabi shi yasa son samu hijabi ya zama launi kala ɗaya ne idan baki ne baki ne in fari ne fari ne idan bulu ne kowanne irin in green ne ya zama green ne ana so ya zama ka'idan hijabi kalan sa nawa kalan sa ɗaya na biyar kuma kada ya zama kayan maza ne bi ma'ana ya zama ba wani yadi ne aka dinka da shi wanda yadin ya keɓanta da maza kadai ba don akwai kayan da daga kaga launin na maza ne akwai wanda in ka gani kuma ka san na menene na mata ne to ya dace ya zama launi ne na ba na maza bane ko ya zama na mata ne kadai ko kuma ya zama maza da mata suna tarayya a kansa na biyar ko kuma na shida kenan ko hijabin kada ya zama kaya ne da aka san waɗanda ba musulmi ba sun keɓanta da shi a kowace al'umma akwai kayan da waɗanda ba musulmi ba su kadai suka keɓanta da shi ko ya zama yana da wani ado daga an ga wannan adon an san irin nasu ne kamar a ce a jikinsa akwai gicciye haka da ake na cross to kaga wannan yana nuna siffar na wani addini ne wanda kai a addininka baka amince da cewa annabin Allah an gicciye shi ba don haka baka amince da wannan ba na bakwai ya zama a jikin hijabin babu abubuwan da aka haramta misali sanya tufa da hoto kamar hoton wani kuliya ko hoton wata dabba ko hoton mutum a musulunci baya halatta a sanya sutura da wannan so idan hijabi ya zama iya da wannan bai halatta ya zama hijabi ba sai na ƙarshe na takwas shine hijabin ya zama ba wani kaya ne na shuhura ba saboda an haramta libasu shuhura shine mutum ya je dauko wani kaya na shahara wanda daga an gani sai a ce kai wannan ai kayan mai mugun tsada ne mace ta yi hijabi kawai hijabin a ce naira miliyan 3 aka dinka shi yayi ma'ana ya dace da suturci bai dace ba da kada ya zama wani kaya ne na alfahari ko na nuna isa ko na nuna wani class mu class din mu kaza ne duk wanda bata sa hijabin yadi kaza ba ajinta bai kai ba kaga kenan akwai kayan da damun ba na hijabi bane class ne aje a samu wani less mai kaza min tsada sai ayi hijabi da shi me saboda nuna aji wannan duka al'amura ne da addini bai amince da haka ba don haka iyaye mata sai a kiyaye kuma waɗanda suka buga takarda din da yake bayani ina kyautata zaton don Allah suka yi hadha huwa ma nahsibuhum wallahu hasibuhum wala nazki ala allahi ahada kuma ina ga kyauta suke rabawa duk wanda yayi abu yake rabawa kyauta zaka yi tsammanin yana neman yardar Allah ne so idan an ga kuskure a ciki sai a musu godiya akan kokarin da suka yi sai a ce kala nan gaba kada a ƙara buga irin wannan a ƙara kyautata shi a kuma duba waɗanda suka san addini su duba su tabbatar da abin da ke ciki bai saba wa shari'a ba yana daga cikin kuskuren da muke sai zama son addini har sai mu dauko su abubuwa mu tara sai mu buga ba tare da an tantance abin ya tabbata a musulunci ko bai tabbata ba a cikin pamphlet da aka bani akwai ayoyi da suka saka ayoyin suna da ma'ana kuma ayoyin Qur'ani ne amma hotunan da ke ciki ya ma saba abin da ayoyin ke fada to kaga waɗannan su ne irin abin da ake samu so waɗanda suka yi muna roƙon Allah ta'ala ya biya su da mafi alkhairin sakamako kuma kuskuren da ke ciki Allah ya sa bugu na gaba a gyara shi wannan iya da matukar muhimmanci duk aiki na dan adam baya karewa daga improving kokarin kyautatawa yau da gobe Allah ta'ala ya ba su ikon kyautatawa na'am na biyu wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yace ubangiji Allah yayi wa rayuwar malam albarka tare da zuriyar mu da mu gaba daya amin Allah ya kara wa malam imani da tausayi amin tambaya malam menene ingancin in an gama karatun alqur'ani sai a ce sadaqallahul azim akwai an yi wannan tambaya zuwa ga Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi a littafin sa mai suna Izalatus Sittar an Jawabil Mukhtar Izalatus Sittar
an jawabil mukhtar a wajen shafi na 78 zuwa na 80 akan menene matsayin in an karanta qur'ani sai a ce sadaqallahu alazim kamar yadda wasu aramomi suke wasu ba sa yi amma dani na ga aramma fa baya yi in yayi kawai sai ya ajiye so wasu kuma idan sun kammala za su ce sadaqallahu alazim har ma akwai manya-manyan malaman qur'ani wasu ma magabata ne waɗanda sun iya karanta qur'ani kuma Allah musu baiwa da shi Allah ta'ala ya gafarta musu ya karbi aikin su na kwarai abinda suka kuskure Allah ta'ala ya yafe musu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala ke cewa sadaqallahu alazim kullun aka kammala karatun qur'ani da sunan rifewa kamar yadda ake farawa da isti'aza a'udhu billahi ko a'udhu billahi samil alim da bismillah a rife da shi yace wannan bai tabbata a karantarwar musulunci ba tare da cewa ma'anan abun iya da kyau amma bai tabbata ba me dalili na farko yace yadda umurni yazo na idan zamu karanta qur'ani mu yi isti'aza babu umurni mai kama da wannan qur'ani ga sadaqallahu alazim wa idza qara'at alqur'ana fasta'iz billahi kaga anan an ce ku nemi tsarin Allah ku yi isti'aza na biyu yace bayan nan babu hadisi da yazo ya tabbata cewa manzon Allah a tarihi tunda aka fara saukar da qur'ani iqra bismi rabbikal ladhi khalaq har zuwa aya ta karshe alyawma akmaltu lakum dinakum ba a taba samun ya karanta wata aya a duniya yace sadaqallahu alazim ba kuma ba a taba samu ya karanta wata sura yace sadaqallahu alazim ba haka abubakar umar uthman ali radiyallahu anhum manya-manyan khalifofin nan wanda hadisi yace alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin ba a taba samun wani a cikin su a tarihin duniya ya karanta qur'ani yace sadaqallahu alazim ba haka magabatan mu irin su imamu malik imamu daril hijra su imamu ahmad ibn hanbal imamu ahli sunnati wal jamaa su imamu shafi'i rahmatullahi alaihim su imamu abu hanifa ba a taba samun wani ya karanta qur'ani ya gama yace sadaqallahu alazim ba sai malam yace law kana khairan ma sabaquna ilayhi in dai da fadan alkhairi ne wallahi wadannan ba mu isa mu riga su aikatawa ba a ce ga wani alkhairi yazo ka riga annabiyinsa ka riga sayyidina abubakar ka riga sayyidina umar ka riga sayyidina uthman ka riga sayyidina aliyu ka riga imamu malik ka riga imamu shafi'i ka riga imamu ahmad duk waɗannan wani alkhairi ne su ba su fahimta ba amma kai sai ka aikata da Allah ya maka ma'ana a ce alkhairi ne in kai bismillah to dukkanin su kowa ya bismillah karanta qur'ani tun daga kan annabi sallallahu alaihi wasallam har waɗannan su imamu malik in kace kuma magana ne akan a'udhu billahi duka sun yi ya tabbata amma wannan ba su yi ba kula ga wannan sai yace wannan bai tabbata ba waɗanda suka kirkiro bid'ar yace suna dogara wani lokaci da su ma aya ce ta qur'ani kamar yadda yazo a cikin suratu ali imran aya ta 75 da Allah yace qul sadaqallah fattabi'u millata ibrahima hanifan sai yace amma ai ba cewa akai ku fada a karanta qur'ani ba Allah ya kawo labarin banu isra'ila ne da ya fara daga qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin maniftara 'ala allahi al-kadhiba min ba'di dhalik fa ulaika humuz zalimuna banu isra'ila ne Allah yace musu kaza halal ne in bai ba sai su ce kai haramun ne idan wani abu Allah yace haram ne sai su ce kai muna son sa yanzu mun mai da shi halal sai Allah yace wa yace ku yi wannan shine sai kawo bagana tun daga cewa qul fa'atu bit tawrati fatluha in kun ce halal ne to ku zo da at-taura ku karanta ku gaya mana ina Allah yace halal ne in kuma kun ce kaza haramun ne ku zo da at-taura ku ce ga inda Allah yace haramun ne shine a cikin ayar Allah yake cewa babu wanda ya kirkire ƙarya ya jingina zuwa ga Allah face yana cikin mutane azzalumai sai Allah yace kawai kar ku rika canja hukuncin Allah ku ce Allah ta'ala ya faɗi gaskiya a duk abin da ya faɗa kar ku canja shine ku ce Allah ya faɗi gaskiya duk abin da ya faɗa sai ku ce gaskiya Allah ya faɗa sai ku zo ku bi tafarkin baban ku Ibrahim kar ku rika bin sarri so kaga ai annabi da yazo bai dauki ayar sai yace sadaqallahu alazim kadan qur'ani ba yazo ne kanta sai yace ga ma'anarta mafhum tayyib kaga kenan wannan bai zama hujja ba so da wannan sai yace ba a taba samu ba inda fassaran ayar ne da annabi shi zai fassara in ya kammala karatu sai yace sadaqallahu alazim in ba haka ba za a samu abubakar ko umar ko uthman ko ali radiyallahu anhum sun yi ko su imamu malik sun yi amma duk ba a samu ba sune alqurun almufaddala karnunnuka masu falala dukkanin su waɗannan karnunnuka babu wanda ya aikata daga baya-bayan nan aka fara aikatawa so sai zama ma a cikin abin da aka kirkira ba ma tsofin kirkira ba ne sabi ne don kirkiran su 'yan shekaru ne takaitattu da suka gabata amma duk zamani mai falala ba a yi ba shi yasa za ku ji aran ma idan ya karanta shi ma baya yi sannan idan ko mutum ya ce yanzu misali an fassara wata aya sai ta shiga jikinka sai ka ce kai sadaqallah Allah ya faɗi gaskiya
a cikin magana laifi ne ko ba laifi ba wannan shi ba laifi bane kawai an fada aya sai ka ce kai Allah ta'ala fada gaskiya wato kana nuna ƙara imani da ayar kawai a cikin tadi nan ma ba kullun ba wani lokaci sai ka ji abin ya taba jikinka mu'jiza sai ka ce kai qur'ani gaskiya ne Allah ya fada gaskiya a cikin magana wannan ba laifi bane saboda akwai hadisi na bukhari da annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yake tare da yake gabatar da khutuba haka akan minbarin sa sai al-hasan wal-husain jikokin sa suka shigo masallaci suna shigowa sai hankalin sa ya wurin su suka zo gindin minbari sai ya sauko akan minbarin ya bar khutuba sai ya dauke su yana daukan su yace kai sadakallah innama amwalukum wa auladukum fitna sai ja aya suratul tagabun ta 15 din nan sai yace dukiyoyinku da ƴaƴanku fitna ne ka duba ina khutuba yaran nan sun zo sun yanke mini to da wannan malamai suka ce in a cikin tadi ne ka fada anan manzo Allah ce kai sadakallah yace kai Allah ya fada gaskiya yau ya tabbata dukiya da ƴaƴa fitina ne amma kar a maida shi wai ibada ce kullun aka tsaya ka rubuta sai ce sadaqallahul azim wannan ba a samu ya tabbata a sunna ba wallahi ta'ala alam wannan ya karaci a tambaya malam menene ingancin sannan kuma malam don Allah wadanne surori ake sanya wadanne surori ne suka sanya fiyayyen halitta yayi furfura a jikinsa ina ga wannan mun taba magana akai akwai hadisi riwaya na imam at-tirmidhi da sheikh muhammad nasir rahmatullahi alayhi ya inganta cikin sahihu tirmizi manzon Allah yace shayyabadni hudun wa akhawatuha suratu hudu da ƴan uwanta kawayenta sisters dinta sun sa nayi furfura wadanne ne kawayenta kaga na farko suratu hud na biyu suratul waqi'a idha waqa'atil waqi'a sai na uku suratul mursalat sai na hudu amma yatasaalun sai na biyar idha shamsu kuwirat wadannan sune surorin da ya karanta yana karantawa saboda magana da suke akan kiyama ya firgita sai aka ga furfura sun fito a jikinsa take sallallahu alaihi wasallam kawai karanta yi saboda tasirin qur'ani kawai sai ga furfura a jikinsa har sayyidina baka ce kadi shifta ya rasulullah manzo Allah mun rabu da kai lafiya ji yanzu ka fito da furfura yace wallahi surorin kiyaman nan na karanta kawai sai gashi na ya canja fari Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya Allah ya sa mu gama da filin kiyama lafiya Allah ta'ala ya sa mu a cikin wadanda za su wanye a wannan wuni din Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya arama aya ta 149 insha Allah ta'ala afwan gabanin nan ana tunatar da ni akwai program a Aminci Radio Kano daga 103.9 FM sha biyu zuwa karfe 1 na rana an samu wanda ya dauki nauyi wai sunan sa Shehu Abdullahi dan kwallon Super Eagle ne ya dauki nauyin tafsirin to shine yake so na fada to ga dan kwallon ya dauki nauyin tafsiri amma wani yana nan yana shake da kudi amma bai taba tunanin ya dauki nauyi ya kai tafsirin garin su a saka ba amma ga dan kwallon Shehu Abdullahi dan Kano ya dauki nauyin tafsiri ya sa a radio wai dan a raka ilmantar da mutane babu mamaki akwai yan kwallo da yawa a duniya da suka taiwa musulunci hidima a tarihi in ka rayu a turai zaka san akwai yan kwallo da dama da suka yi kwallo a Europe sun gina masallatai sun sai fili an yi masallatai sau da dama kamar akwai Frederic Kanute masallacin da ke Sevilla shi ya dauki nauyin wannan masallacin in ka je ka garin Barcelona akwai masallacin da Saidu Kaita dan Mali shi yasa aka yi masallacin in ka je Newcastle akwai masallacin da aka yalwata su Demba ba ƴan kwallon Newcastle da suka dauki nauyi so duk in ka je haka Germany zaka samu da dama ƴan kwallo sun yi da idan mutun yayi kwallo ya zama man of the match me ake bashi giya ake bashi akwai dan Cote d'Ivoire nan Ivory Coast ya haya ture ko shi aka ba wa giya yace baya so addinin sa ya hana daga nan aka daina ba da giya sai dai a baka dan karamin kofi so daga yanzu sai zama sunnar ƴan kwallo ne in ka zama man of the match ba a baka giya a Premier League sai dai a baka kofi saboda wani musulmi ya zo ya hana akan su Demba ba da sauransu aka fara bude masallaci a Newcastle a gindin stadium saboda wanda ya zo yayi sallah wannan misalai ne kai yaran ma bismillah ba maganan kwallo muke ba bismillah yaran ma nuna min bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahi الرحمن الرحيم ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام
حيثما كنتم فولوا وجوهكم شبره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. إنا زتنفع أرم ما يطلق آية دي إنا قد نريد أربعين تراني أرم ما يكيمو نريد حمسن سبو ودى فرقون سئلي ديني خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. بسم الله. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. ومن حيث خرجت تكو إنا كفتو فولي وجهك كفسكن تد فسكرك شطر المسجد الحرام بانغارا وانا مسلا تيمي الفرما وإنه للحق من ربك للي والله وانا نغسكياني دا قول مهل تشنك وما الله الله بكسن تي بغافل ما يغفل با أما تأملون دا قابن دا كوكي أي كتا وكوما سو إيماني ذي ساكا موكو كوكما أما يأملون أوتك راء أبن دا سكي أي كتا سو اليهود نأيب تاكو أكن چنجن القبلة دا أكي زوا قداكين كابا. Wannan aya na da alaka da aya baya, mun fassara kusan the same aya a baya. Allah ya ce wa min haythu tako ina ka fito, min harafin jarri ne, amma haythu bai dauki jarri ba, bai dauki kisra ba kenan ko, saboda a ka'idan malaman nahwu haythu ana kiransa mabniyun ne ala dhamm, kullun akan dhamma yake zama, ko da abun kisra ya rigaye shi ko fataha ya rigaye shi ko yayine ne yana zama da rufu'a ne, kamar yadda Ibn Malik rahimahullahi kawo cikin alfiya. To da haka sai a ce wa min haythu ta ko ina kuka fito, iya nufin zarfin zaman da zarful makan, ta ko ina kuka fito sallah ta kama, ko kuma a wuri ta kowace gari kake lokaci ya sallah ya kama, kharajta ka fito kana tafiya a matsayin matafiyi, ko ka fito daga gida zaka tafi wajen aikin ka ko zaka je kasuwa, sai sallah ta kama. Idan za ku tsaya sallah a masallaci ne ko a office ne ko akan hanya ne, fa walli wajhaka shatar almasjidil haram, sai ku fiskanci bangaren masallaci mai alfarma, ba sai masallaci ba, a ko ina sallah ta kama aka ce fa walli wajhaka, fiskantar da fiskarka, ka jibinci ina, kaga fi'ilul amri ne, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta ayyuhal muslim, ya kai musulmi ka fiskanci shatara ay aljihata, bi ma'ana fa walli wajhaka jihatal masjidil haram, ka kalli bangaren masallaci almasjid. Mun yi bayani almasjid shine wajen da aka gina shi dan a rika sujada a cikin sa, makanul ladhi uidda lis-sujud, sannan almasjid aywa ainihin sinin din fataha a ce jimun fataha a ce masjid ya zama mawdu'us sujud, so da kan kace masjid huwa makanul ladhi buniya lis-sala ay lis-sujud fihi li'anna as-sujud juz'un min as-sala. وإذا قلت المسجد وهذا يراد إلى نفس المكان الذي يسجد عليه شيني ورين دا أكي سجد أكنسا مفهوم؟ طيب دو هكا ومن حيث خرجت تكو إنا كفتو كان أفريكا ني كان توري ني كان إيشيا ني كان ميدل إس ني كان أمريكا ني كان كو إنا ني
فولي وجهك سكنوا تو إناني القبلة شطر المسجد الحرام كوي بنجر مسلاتنا الحرام ونديك مي شيني أنصباء أيك توسو أبو بوا حتى قرين ديك تكباء وسو أبو بوا سو مسلاتي ديك مي الفرماد أكي جرم ماشي kaga kenan dan dora mana aiki daga sallah ta kama mun je gona ne muna tafiya ne muna cikin jeji ne muna birni ne muna cikin masjirgi ne ina zamu sai mu gane ina ne bangaren alqibla shine aiki na farko dake kanmu fa walli wajhaka shatar almasjid alharam wannan yasa tun ada malamai suka yi ta kokarin bincike taya ake gane alqibla idan muka duba imam ibnu qudama rahmatullahi alayhi cikin littafin sana almughni juz'i na biyu shafi na 105 yana cewa wannan fa yana magana wajen shekara 800 suka wuce yace idan kana son ka gane alqibla kana iya aiki da rana amma na farko abin da ke kanka sai ka gane a garin gabar ko yamma ko kudu ko arewa ne alqibla idan alqibla gabar ne a garin ka to sai ka duba inda rana ta fito nan ne gabar idan alqibla yamma ne a inda kake saboda kenan garin ka na gabar da alqibla to idan rana ta fito ta gabar to sai ka juya mata baya shine alqiblar ka yace idan inda kake alqibla arewa ne to idan rana ta fito ta gabar yace sai ka saka alqibla ainihin gabar din a hannun damanka to in ka kalle nan shine alqibla idan garin da kake alqibla aka ce ainihin kudu ne idan arewa ne sai ka saka mafita rana a dama idan garin da kake aka ce alqibla kudu ne aikin ka shine rana na fitowa sai ka ce to in sai ka mai da hannun hagunka bangaren inda rana ta fito to inda ka kalla shine alqibla to kaga da rana suke kula da fitowanta da faduwarta sai su gane ina ne alqibla bai ga wannan ana samun rikicin gane alqibla daga gari zuwa gari wani ce ka dan karkace kudu ka dan a dan yi arewa ka dan wannan ana samuwa ko Abuja na san ana bugawa akwai masallatin da wannan har da kuwa an yi an ba wa hamata iska wanda babu dalili wannan yasa musulmai astronomers da suke da ilimi na astronomy suka yi kokarin gane ina alqibla take ya idza a gane ta da rana sai suka ce kana iya gane alqibla ko ina kake a duniya ka gane direction din alqibla babu karkacewa ko kadan sau biyu a shekara amma daga fitowar rana suka ce ba ina magana akan tafiyar rana rana ko kasa ke tafiya ba wannan sai mun samu gaba saboda matsala ce da malamai sun kara juna ilimi shin rana stationary body ne ko kuma tana tafiya shin wannan kasar da muke kai tana zagawa ko a tsaye take sai mun samu gaba sai kowa ya jira insha Allah ta'ala suka ce to alakar da ke tsakanin kasa wannan duniyar da muke cikin ta da rana ita rana da duniya suna iya haduwa sau biyu a shekara a daidai kan dakin Ka'aba saboda kamar yadda muka sani akwai winter da summer da ke nuna alakar tafiyar rana da kasa to ita Ka'aba tana bangaren arewa ne na equator saboda akwai alakar tafiyar rana da kasa ta bangaren north na equator da kuma south na equator to ita Ka'aba tana bangaren arewa ne da equator sai suka ce idan aka sau ranar 28 ga watan May sun yi aiki da shi saboda hijira kalanda na caccanjawa ranar 28 ga watan May kwana uku da ya wuce kenan ko ran litinin daidai karfe 9 a GMT Greenwich Mean Time daidai karfe 9 da minti 18 GMT time a daidai lokacin to rana tana daidai kan setin dakin Ka'aba ne in ka fito on 28 of May by karfe 9 da minti 18 na safe AM inda ka kalla ka ga rana to daidai setin Ka'aba take so daga garin ka zaka gane wannan shine a lokacin da suke haduwa na farko a lokacin dawowa kuma suka ce yana faruwa ranar 16 ga watan July daidai karfe 9 da minti 17 daidai a lokacin ma rana na daidai setin Ka'aba ne akan ta take daidai kanta so daga ko ina kake in dai akwai rana a garin in ka fito to nan ne daidai inda kuka samu nan ne setin Ka'aba to shine kaga fa walli wajhaka shatar almasjid alharam wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatara sannan a bangaren November da January shi kuma shine directly opposite din Ka'aba rana take idan ka zo ka fahimci ranakun kuma anan to sai ka juya wa in ka kalli ina rana take to opposite din ta shine daidai Ka'aba an fahimce ni kuwa Allahu Akbar
GMT time ne wannan amma mu a yanzu muna gaban GMT da awa daya wannan bayani na da muhimmanci yanzu daidai yanzu muna karatu karfe nawa bi yanzu kaga muna yanzu nan 5:42 haka ko ko 5:40 mu bashi haka to yanzu GMT 4:40 ne a daidai yanzu so kaga tunda an ce ran 28 ga me karfe 9:00 nawa karfe 9:18 to mu zai zama karfe 10:18 to a lokacin shine daidai lokacin sallan azhar a ina a makka kenan saboda zai zama 12:18 a wannan lokacin azhar take shiga so kaga na biyu ko muka ce ran yaushe 16 ga July daidai karfe 9:17 to anan zai zama 10:17 to wadannan sune yadda musulmai astronomers suka ce daidai lokacin da rana ke kan Ka'aba inda ka fahimci alqib inda rana take to daidai inda ka dauki alama to shine Ka'aba baya ga haka na uku ana iya gane yanzu akwai applications akwai ilim muslim pro da makamantan su wasu apps ne akwai wanda suna bada alqibla daidai akwai wanda suke shirme kuma so dole sai ka tantance a wuraren da ka sani suna aiki akwai kuma su sharadin su sai da internet dole sai ka identify location dinka a wurin ka gane ina ne location tukuna sai ka nemi direction na alqibla a cikin su akwai da dama da shirme ne wani ma zai baka daura da alqibla sai ya ce tace alqibla amma kuma ana samun wanda suke kwatanta daidai din kamar muslim pro wanda wasu yan pakistan suka yana daga cikin da suka fi kowanne daidai wanda nake ga aqrabu ila sawab amma shi ma ba kullu yake iya barwa daidai yadda ake so ba amma saboda dama ana dacewa da shi wallahu ta'ala alam wa innahu lal haqqu min rabbika wa innahu lalle shi lal haqqu wallahi shi din gaskiya ne in an ce al haqqu shine ash-shay'u thabit abun da yake tabbatacce sai a ce al haqq as-sidiqu sai a ce gaskiya al haqqu sai a ce abu tabbatacce wa innahu lalle shi lal haqqu wallahi tabbataccen abu ne min rabbika daga wurin mahaliccinka me kenan canje alqibla da akai abu tabbatacce ne a wurin Allah haka Allah ta'ala ya zaba maka zuwa ga alqibla da tafi falala kuma sai ya ce min rabbika in aka ce rabbu sunan Allah iya dauke da abubuwa guda uku shine shi al-malik ne shi na farko al-khaliq ne na biyu al-malik ne na uku al-mudabbir ne wadannan abubuwa guda uku su suke fassara ma'anan rabbu shine Allah al-khaliq shi ya halicci komai na biyu al-malik komai mallakarsa ne na uku al-mudabbir shi yake juya komai yadda yake so yanzu ranar da muke gani baiwar Allah ce mu bayin Allah ne gini da dutse duka bayin Allah ne saboda shi ya halicce su shi ya mallake su kuma shi yake juya su yadda yake so to wannan shine ma'anar rabbu shine fir'aun ya ce qala fir'aun wa ma rabbul alamina qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma Allah shi ya halicci samai da kasai da abin da ke ciki shi ya mallaka kuma shi yake juyawa shine fassaran da annabi Musa ya bashi kuma da wannan muke karatu alhamdulillahi rabbil alamina to in kace rabbu kana nufin ba wai ubangiji kawai da muke fassara ba sai kace rabbu shine mahalici mamallaki kuma mai jujjuyawa mafhum tayyib saboda fasara da rabb ubangiji sai kaga ya takura ma'anar amma an kace rabbu shine al-khaliqu al-maliku al-mudabbir mahalici mamallaki mai jujjuyawa wa ma Allahu Allah bai kasance bi ghafilin wannan ba'un din a wurin malaman nahwu za'ida li tawkid ne kawai sai aka ce wa mallahu bi ghafilin Allah bai kasance mai gafala ba kwata kwata na tabbatar da maganan mai gafala ba amma ta'amaluna daga abun da kuke na hakuri ku musulmai akan tsangwamar da yahudu ke muku akan canjin alqibla shine ku musulmai da ku ake magana ta'amaluna kace ya amaluna kamar da ya tabbata wata kira'a shine Allah bai gafala ne daga abun da su yahudu suke na tozarta ku ba da yahudu da mushrikai da munafukai wadannan guda uku duka sun aibata manzon Allah da sahabbai akan canjin alqibla mafhum tayyib na'am faddal wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatran masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrah li alla yakuna linnas 'alaykum hujjatun illa alladhi ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون
ومن حيث تكوئنا كفتو فولي وجهك كفسكن تد فسكرك شطر المسجد الحرام زوا غبنغر مسلاتي مي الفرما وندي يكي مسلاتي مي درجة وحيث ما كنتم تكوئنا كفتو فولوا وجوهكم شطر تكوئنا كسنتي كفسكن تي بنغران سا لألا يكون للناس عليكم حجة دونك دا متاني إذا مصنع دا حجة أكاونكو إلا الذين ذلبوا منهم sede kuma banda wanda suka yi zalunci a cikin su su azzalimai ko an ba su hujja ba sa gamsuwa fala takhshawhum Allah yace kada ku ji tsoron wadannan azzalimai din wakhshawni ku ji tsoro na wali utimma ni'mati alaykum kuma da sannu zan cika ni'mata akan ku wala allakum kuma ana fatan ta ta duna zaku zama cikin mutane wanda suke shiryayyu ni da ku Allah ta'ala ya samu a cikin mutane shiryayyu wa min haythu tako ina ka fito ومن حيث تكو إنا خرجت كفتو كاغي حيث نا إيا نفين زرف المكان غبر ديما كودد ألي وان دونيا كو إنا كفتو فولي وجهك كفسكن تد فسكرك شطر المسجد الحرام أنا أنكرا فسكا ما لم يسك بوشي سبو دا مهم منشن فسكا فسكا يتدفنون إنا متن يفسكن تا مثالي زي وحالا كجويا تبايا كجداد جويا وأما بيسا قد بي أرمتن إدن زي كالبايا يكي سي جويا دا جكي shi yasa manzo Allah in aka kira shi ta baya zai amsa baya juya kai idan zai juya sai dai juya jikinsa gaba daya sallallahu alaihi wasallam ba zai juya kai yana kallon baya haka ba ya yi sai dai juya da jikin gaba daya saboda me saboda kaida ana so inda fiskar kake kallo ya zama gabanka nan kirjinka cikinka guiwanka suna kallon wurin shi yasa baya juyawa da kai shi yasa aka ce fa walli wajhaka ai kaga ba da fiska kada yake sallah ba amma sai aka kira fiska saboda bisa ga tabi'a inda fiskar ta kalla nan jikin yake kallo shi sai aka ce fa walli wajhaka don aka fiska da da muhimmanci don ita ce a inda ake kallon tafi ko ina muhimmanci a zahirin jikinka mafhum don aka sai ka fiskantar da fiskarka shatara ai jihatal masjidil haram bangaren masallacin nan mai alfarma wato dakin ka'aba sai ka fiskanci wurin wajen fiskantan alqibla malamai suka ce na daga cikin fa'idarsa shine yana nuna mana unity hadin kai haduwar zuciya ta musulmai yanzu duk musulman duniya sama da mutum billion biyu duk wanda zai yi sallah yaro ne ko babba namiji ne ko mace wanda ke da shi ko wanda bai da shi mai arziki ko talaka mai mulki ko wanda bai da mulki ustazu ko ba ustazu ba ko niga zai yi sallah idan ake kallo ka'aba kaga wannan yake nuna maka unity haduwar al'umma wannan yana nuna mana ba wai kawai fiskar mu ta kallurin ba a'a ana so hatta zukatun mu ya zama ya fiskar kallurin kuma yana girmama wurin shi yasa idan kana da imani zaka ga kana kishin ka'aba kaga wani barna ya faru a wurin ba ka so kaga wani abu ya faru da ita saboda me saboda addinin ka ya mutunta ta kuma ita ce alqiblar ka idan ko za a waye gari kuskure mai faru wani na shugabanci a wurin ya danyi kuskure sai kaje baka jin dadi me saboda iya da kusanci da ka'aba kuma iya da mulki a wurin ba ma so mu ga yayi kuskure saboda me saboda muna ga yana wakiltan addini to amma yanzu wani burin sa a ce ka'aba ta rushe kuma in kai magana zai ce shi ma musulmi ne wani so yake a kofsa wata barna a wurin ya ji dadi saboda me a ce ai gashi kowa ma ya kasa Allah ta'ala ya kare mu daga wannan shi yasa dakin ka'aba a bayi ai an yi niyyar rusa shi a cikin hadisi na Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala da Sheikh Arnaud yace hadisi ne hasan manzon Allah yake cewa istamti'u bi hadhal bait faqad hudima marrataini wa yurfa'u fi thalitha manzon Allah yace ku mori dakin ka'aba morewa iyaka kowa ya mori rabansa a tarihi sau biyu ana rusa bangaren ka'aba amma a karo na uku idan za a rusa to Allah zai dauke kayansa shine wanda yake da mana akwai randa za a waye gari a duniya babu ka'aba Allah ta'ala kada ya nuna mana wannan lokacin wannan irin lokuta din shine zai zama cikin kasa yafi doran kasa alheri a ce baka duniya yafi maka alkhairi idan kana duniya ka ce Allah ya dauke ka'aba to me kuma ya saura maka a rayuwa shi yasa annabi ya ce ku ji dadi da shi yasa an ka samu dama na aikin haji ko aikin umra kada asusu ya hana kai kada kokarin sai ka gina gida ya hana kai dan tattara kudin ka ko albarkar noma da kai ka je ka yanzu ga fulanin kauye arewa sun zama manyan manoma
in kaga an cika jirgi da bayan haji sai kashi 90 cikin 100 planin kauye ne manoma ne sai ka je ka yanki gona kai noma ka hada kudi ka samu miliyan 2 ko 3 sai ka zo ka biya kujera sai ka je kai aikin haji da ilimi sai ka dawo shikenan ka sauke farali amma ka zai kana tunanin sai na gina gida sai na sai mota kaza ah to wannan haji Allah ya farlanta maka mota gida kai ka farlanta wa kanka sahabbai da su kuma zuwa ga Allah basu mallaki mota ko gidan ba amma sun yi aikin haji kar mu yadda abinda mu muke da kwadayi yafi abinda Allah ya farlanta mana muhimmanci yau mutane da dama wani har gidan zai gina na miliyan 5 7 10 zai sayi motar miliyan 2 ko 3 yana shiga ma bai aikin haji ba wai sai ya gama wadannan sai ya zo aikin haji fa inna lillahi barna ai ta tabbata barna ta tabbata wai gina gida yafi aikin haji muhimmanci a wurin ga ko sai motar shiga kana shiga motar miliyan 3 amma aikin haji ba kai ba wanda fa ba fa farali ne kadai ba a'a rukuni ne a cikin rukunan musulunci ginshiki ne da addini yake daura akai bari ka kiyi kuma Allah ya baka tsawon kwana kuma dauke ka'aban ba kai ba kuma ka je filin kiyama a tambaye ka ka san me zaka fada don haka wa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatr al masjid al haram wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatr wannan aya ta maimaita sau uku a wuraren nan an maimaita sau uku an maimaita aya ta 150 an maimaita aya ta 139 sannan idan ka dawo daga baya an ƙara maimaita ta aya ta 144 duka wannan tsakani an maimaita sau uku malamai suka ce idan Allah ya ta maimaita aya daya a maimaita akwai manyan darussa kamar haka darasin farko shine ana gaya maka sakon da ake gaya maka muhimmi ne wannan ke bayyana maka Ka'aba muhimmin al'amari ne sannan fiskantar Ka'aba ayi sallah babban al'amari ne wanda yake na maka Ka'aba tana da muhimmanci a wurin duk wanda yadda da Allah ya kuma zama shi musulmi ne shi yasa ake ta maimaitawa ana na maka wannan sakon ana maimaita shi li ahammiyatihi ne don muhimmancin sa na biyu kuma ana taukidin sako ne wato karfafa sakon emphasis ne na wannan sakon wato kenan fiskantar alqibla ayi sallah al'amari ne da duk wanda yake fiskantar alqibla yayi sallah ya kalli wani bangare ko yayi sallan sai mu ce zero da gangan kake ya ce naka ce kai za ka kalli arewa kai sallah ga alqibla kace ba za ka yi ba sallan ta yi ina za ta je ta wallahi sallan ko yanya ba za ta je ta ba ba inda za ta je in ka kauce alqibla a kuskure wannan mun yi bayani amma da gangan kake in kai sallar babu ita in kuma kace nan ne kamar alqibla to kuma canja shari'ar Allah nan kuma hatsarin sa ma yafi girma akan rashin bin umarnin shine mutun ya haramtar da abinda Allah ya halaltar ko ya halaltar da abinda Allah ya haramtar so da haka wannan maimaita aya sau uku na nuna mana muhimmancin sakon yana kuma karfafa sakon da ake karantar da mu sannan na uku kuma yana isar da sako zuwa ga al-yahudu da suke ta'aibata manzon Allah da mushrikai da suke goyen bayan su da munafukai da kuma suke hada baki da su cewa fa wannan Allah ya canja ko za ku mutu ba za a da a kalli Masjidul Aqsa ba Ka'aba za a kalla to wannan sune sakonnin da ke cikin maimaici da aka yi anan akwai ayoyin da aka maimaita sau da dama a Qur'ani shine a nuna wa wadanda suke makiya ko me zai faru ba za a canja ba fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban fa wailu yawma idhil lil mukadhibin za ka yi ta maimaita su bayan ayoyi a wasu zabubbun surori wanda kina maka wannan abun fa koyaye za a yi ba za a canja ba Allah ta'ala ya taimake mu sai ce li Allah ya kuna lin nasi alaikum hujjatun an zaba muku Ka'aba din nan ya zama alqiblar ku kuna sallah kuma nan kuke fiskanta ku yi addu'a dan ko ina daga cikin ladabin addu'a idan akwai hali zaka yi to ka fiskanci alqibla ba wajibi bane amma zaka yi addu'a yana cikin ladabin ainihin addu'a shine in akwai ikon fiskantan alqibla to ka fiskanci alqibla kai addu'a da to sai Allah ya ce li Allah dan kada ya kasance ya kuna lin nasi ya zama akwai ga mutane alaikum akan ku hujjatun wata hujja shine gurbatacciyar hujja batila kenan hujjatuhum bahidatun kenan zaka kawo aya a rama sai ka shirya li Allah ya kuna lin nasi don kada ya zama akwai ga mutane li Allah din nan a rubuce kalma ɗaya ne amma a ka'idar nahwu kalma uku ne a cikin li Allah saboda ai kalimatu thalathatu anwa ismun wa fi'lun wa harfun to in kace li yana zaman kansa ne lamut ta'lil ne zai bayyana hukunci a gaba akwai an la da alifun da nunun nunun din ya shiga cikin la an yi idgamin sa li Allah kaga an samu an ga lamun ga an sai kuma la
la din kuma lamun nafi ne na korewa so kaga abu uku ga li na ta'alim li ta'alil ga an sannan kuma ga la so zaka iya rubuta lamun li sai an kuma alif da nunun sai kuma la to sai aka hada su wuri daya li Allah amma in ka zo li irabi dole sai ka ba mace li din ta'alil ne an din kuma tana yi wa fi'ili mudari'i nasaba ko ga kuma la lamun nafi ta korewa to sai ka ce kaga yakuna ya zama fi'ili mudari'i mansubun bil fatha li ish li an wannan ke bayyana maka shigar lamun nafi tsakanin harafin nasaba da fi'ili baya hana harafin nasaba ya sanya nasaba sai wuce kaga ga la tsakanin an ba a ce ay yakuna ba sai aka ce li alla yakuna amma duk da la na tsakani bai hana a samu fata akan yakuna ba li alla yakuna lin nas don kada mutane su samu hujja akan ku ku musulmai mutane na farko sune yahudawa da sun samu hujja akan manzon Allah gabanin a canji alqibla yanzu kuma hujjar an kwace sai su ce yajhadu dinana wa yattabi'u qiblatana to mun ga dai Muhammadu da sabon addini yana nan yana musanta addinin mu amma an ya tashi sallah sai ya fuskanci alqiblar mu baitul maqdis kaga suna kafa hujja akan sa yana me yana kin addinin su amma kuma yana me yana kallon alqibla tare da fa ya amince Allah ya turo littafi ya turo annabi Musa ya bashi at-taura amma hujjar su akan su ne wannan shari'a ta yi expiring yanzu qur'ani ne yake da validity shine amma duk da kace to ka zo kana da cewa addinin mu ya expiring kuma alqibla mu kake kallo yanzu da aka canja aka kalli Ka'aba an kure su ko ba a kure ba shikenan hujja ta kare musu nabi kuma suna yawan magana akan sa sai su ce yaddai di millata ibrahim wa yukhalif qiblatahu shi yazo yace ina kan tafarkin ibrahim ne baban sa ibrahim addinin ibrahim yake kai amma kuma alqibla ya kibinta ibrahim ya saba mata to kaga yanzu ya dawo kan alqiblal ibrahim kuma yana kan addinin ibrahim alaihi salam to shine li allah yakuna lin nasi alaikum hujjatun yanzu ana canja shi kenan hujja ta kare musu ba su da wani bakin magana Allah ta'ala ya saukar da wahayi ya canja maka alqibla kuma sai ya ce hujjatun hujjassu sai ka ta bin nakira wannan ke bayyana maka akwai hujja sadiqa awi thabita akwai hujja batila akwai hujja ta gaskiya akwai kuma hujja ta barna to hatta barna sunan sa hujja misali yanzu Allah ya ce wa annabi adam yayi ce wa ma'ainihin mala'iku su sujada ga adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirina an tambaye shi me ya hana ka sujada sai ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin ai hujja ce amma ashe kenan ba kowace hujja ake karba ba shi yasa Allah ta'ala ya ja hankalin mu koda cikin suratul shura aya ta 16 akan batacciyar hujja walladhina yuhajjuna fillahi مستجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له wanda suke jayayya cikin al'amarin Allah bayan an riga an amsa Allah yayi doka an bi sai wani tsaya musu Allah yace hujjatuhum dahidatun hujjatu batacciya ce kaga kenan Allah ya kira hujjar batacciya so kaga anan sai kace li alla yakuna lin nasi alaikum hujjatun ma akauni hujjatihim dahidatun tare da hujjata su lalatacciya ce ashe akwai hujja tabbatacciya akwai hujja lalatacciya ko kota zaka ji akwai abin da kanka kai evidence a ce kai wannan evidence din bai da karfi hujjar ba ta da karfi ai ba dalili bane ashe kenan akwai hujjar da ake karba a kowace ba a me ba a karba shi yasa koda circumstantial evidence hujja ce amma aka samu hujja kai tsaye kuma tana hana circumstantial evidence zama hujja circumstantial evidence yine hujja ta karina babu evidence din wani yayi amma akwai hujjar da ke nuna akwai kusancin shi yayi wani mutum ne ya fadi anan a bakin hanya sai kaga jini na zuba a jikinsa an farka shi da wuka kana matsa gaba sai kaga wani mutum da kuma wuka da jini a jike yana gudu yana barin wurin tunanin ka da farko waye kashe shi mai wuka a hannunsa wani mutum ne tunda kake akar makalla ne baka taba ganin kansa babu rawani ba sai kuma kaga wani mutum da rawani a hannu ga kuma wani akan sa yana gudu sannan shi wannan da ka saba ganin kansa babu rawani yana bin wata ta ce ba ni rawani na shi kuma yana gudu ga dai a hannunsa ga dai a kai
wannan circumstantial evidence ne in kana da iko sai ka kwace ka bashi kayan sa shine lawyer yake cewa circumstantial evidence amma ko shi da aka samu hujja kai tsaye wacce take evidence yiko ba aiki da circumstantial evidence shi yasa akwai inda manzon Allah ya karbe ta da aka saukar da wahayi sai Allah ya canja ta a inda babu hujja ne ake karba da circumstantial evidence na'am sai Allah ya ce da haka hujjar su barnan ya ci lalatacciya ne illal ladina zalamu minhum sai dai illa din nan bi ma'ana lakin illa istithna'i ne magana mafi inganci istithna ne munqati ba muttasil ba illal ladina zalamu sai dai lakinnal ladina zalamu minhum amma fa wadanda suka yi zalunci a cikin su duk karfin hujjar da ka ba su ba sa yadda da ita za su ce mu ban bai da canji alqiblan ba shine illal ladina zalamu minhum wato wannan yake bayyana maka zalunci na kai mataki na kin gaskiya na duk karfin hujja a duniya wani na iya juya mata baya duk karfin hujja duk yadda kai ka bashi dalili sai ya juya baya ko a zamantakiya na aure akwai mata masu wannan sifa akwai mazan dake da wannan duk hujjar da matarsa ta bashi ba zai yadda da ita ba ah no no ni ban yadda ba wallahi ban yadda ba akwai matan dake da wannan duk hujjar da miji ya bayar bata yadda ba to wannan duk mai wannan sifa zaman aure yana da wahala da shi in namiji ne akwai wahala in mace ce akwai wahala zaman aure yana zama mai sauki ga mutumin da aka kure shi da hujja sai ya ce sami'ina wa ata'ana ba ka saba ne idan iyalinka ta baka hujja da yafina karfi sai ka ce Allah ya saka miki da alkhairi wani idan aka kai shi bango aka danna sai ya ce to wai sai ka islamiyan ba ni nake biyan kudin makarantan ba yanzu zaki daina bari ma ki zo ki mun wa'azi maimakon ya gode wa Allah ya samu mai wa'azi a gida za a ja masa aya da hadisi to yanzu sai hau kujeran naki veto power to yanzu islamiyan ma za a daina biya yanzu ki zauna ba sai ki je makarantan bare ki musu ki ji ki shi ka fara islamiyan to wannan ba a haka shine illal ladina zalamu minhum shine idan zalunci ya kai iyaka sarrai ya kai iyaka don ma'anan zulmu shine wadu'u shay fi ghairi muhallihi wadanda zaluncin su yawa wajen sanya abu a gurbin da ba nasa ba duk karfin hujjar da aka ba su sai sun yi inkari shi yasa malamai sukan ce idan ka kafanci mutum ba gaskiya yake nema ba ko jayayya da shi kada kai gara kai taltalin yawun bakinka da numfashinka kai ta istighfari yafi maka ana mujadala ne da mutumin da yake neman gaskiya ya bi wanda ya bayyana karara baya neman gaskiya don Allah kada ka bata lokaci da shi shi yasa a ka'ida ba a yin wannan wannan ladabi ne na mujadala munakasha ilmiya munazara mutumin da ba gaskiya yake so ba daga ka ba da hujja bai fahimta ba sai ka rabu da shi saboda me akwai jama'a da duk yadda aka ba su hujja ba sa karbanta kuma su yahudu idan aka kai su bango iyaka suka fahimci yanzu a wannan majalisin an kure su saboda illal ladina zalamu minhum sai su wayi gari sai su ce maka to yanzu mun yadda sai su ce manzo Allah to yanzu mun shigo musulunci amma a time da suka ce sun shiga musuluncin a zuciyarsu sun san ƙarya suke kafirci ne a zuciya din a ran ma duba ko suratul maida aya ta 61 wa idza ja'ukum qalu amanna ko wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bihi wallahu a'lamu bima kanu yaktubun wata magana sai qur'ani wa idza ja'ukum in suka zo muku kuka kure su da hujja قالوا آمنا da suka ga an kai su bango sai su ce sun yi imani amma Allah ya ce wa qad dakhalu bil kufri shigo wanda suka yi cewa mun yi imani sun shigo da kafircin su a zuciyarsu shine da kafircin suka shiga kuma sun fita da kafircin wato sun shigo musulunci amma da kafirci a zuciyar qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bihi da shi suka fita suna shigowan sun shigo da kafirci sun fita da kayan su wato kenan sun shigo musulunci on transit amma a transit din kafircin ne a zuciyar ba musuluncin ba shine illal ladina zalamu minhum shine zalunci ya kai iyaka fala takhshawhum Allah yace kada ku ji tsoron su wakhshawni ku ji tsoro na kalman alkhashya shine tsoro da ya gino akan gadon bayan ilimi kamar yadda Allah yace innama yakhshallaha min ibadihi alulama alkhawfu kuma shine tsoron da babu ilimi mai zurfi a cikin sa shi yasa innama zalikum shaytan yukhawifu awliya'a to sai a ce khawfun amma yana cikin karancin kalmomin bahaushe a tafsiri taqwa Allah sai a ce tsoron Allah khashiyatul la tsoron Allah khawful la sai a ce tsoron Allah ma'anar su daban-daban ne cikin amalul qulub taqwa Allah shine cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah
أن تفعل طاعة الله على نور من الله ترجو ثواب الله وأن تترك معصية الله على نور من الله تخاف عقاب الله سيكما خشية الله shine tsoron Allah da ya genu akan ilimi wanda kana tsoron sa ne don ka san girman sa da ilimi kenan ashe tsoron sa ya khashiya ba sai dai khaufun saboda kawai ka san dabba ce mai tsoron mai halakarwa amma aka ce khashiyatullah tsoro ne akan ilimi khaufun kuma shine mujarradin tsoro mai iyawa babu ilimi a cikin sa na biyu akwai alaka kuma tsakanin khaufun da khashiya akwai kuma bambanci anan gurin shine in an ce khashiya tsoro ne nake nuna girman abin da kake tsoro ba wai dan kai ka kasa ba kawai abin da kake tsoro ne yafi karfin ka amma an ce khaufun kuma tsoro ne dake nuna raunin mai tsoron kaga idan kaga zaki anan wurin sai ka gudu to ya zama menene ya zama khashiya ne anan wurin saboda ka san yafi karfin ka ne ba wai dan kai kana da rauni bane zaka iya dukan sa an ka addake amma zaki ka san yafi karfin ka to kaga anan girman sa ka gani ka san zai iya yaga ka sai ka gudu gudun da kai ba wai dan kana da rauni bane saboda ka san yafi karfin ka ne amma idan yaro ya ga kyankyaso yayi kuka to anan ya zama khaufun anan ba wai dan tsoran abin da yake tsoro bane a shi din ne yake da rauni yasa yaji tsoro so daka dukkan khaufun yana nuna raunin ka ne kana da rauni kake tsoran wani abu amma khashiya iya nuna kai ba malalaci bane kai sadauki ne jarumi ne amma abin da kake tsoron ka san yafi karfin ka ba za ka ibuga da shi ba kisa Allah yace fala takhshawhum kada ku ji tsoron su wato kar ku ga girman su tunda ku jarumai ne har ku ji tsoron su ba su kai ba wa khashawni ni za ku ji tsoro saboda duk jarintar ku da karfin ku nafi karfin ku shine Allah subhanahu wataala ولأتم نعمتي عليكم كما ده سنذن تشكا نعمتا اكن كن جي الله سبحانه وتعالى ولعلكم تهتدون كما ده سنو ان شاء الله تعالى ذاكو زما cikin mutane shiryayyo na farko shirya na ilimi zaku samu ilimi in kun bi qur'ani na biyu hidaya na tawfiki zaku dace wajen yin ayyuka ni'ima duka ta Allah ne subhanahu wataala yasa yace wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha kuma wa ma bikum min ni'matin fa min Allah dukkan wata ni'ima daga wurin Allah ne yasa Allah yace zai cika ni'imar mu zai cika ni'imar sa akan mu gobe zamu tashi akan kama arsalna fikum insha Allah sai mu kulla alaka da wali utimma ni'mati alaikum wa la'allakum tahtaduna saboda suna tafiya da kama arsalna fikum subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد الله يجزيك ايامنا ومالمنا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته